Yusuf General Buhari. Abokina, wancan ba wai shi bane wani Alhaji Humbo wanda muke magana shi ranar nan? Shi ne wallahi. Na ila ai da ina so in tattauna da shi ai. Domin ina so in tallata shi a talabijin. Gaskiya kuma ya kamata. A to gaskiya mu karasa wutai shi. Kuma ko ka san menene? Wannan dama ce muka samu. Babban dama ma kenan. Mun dade dama muna neman wannan daman sai yau muka samu wannan daman, ya kamata gaskiya mu je. Assalamu alaikum. Alhaji Homeboy. Barka ya yau. Da farko dai sunana Bashir. Ina zaune a jihar Kaduna. Ni dan jarida ne, ina aiki a talabijin ATM. Barka da warhaka. Ga abokin aiki na shi ma zai gabatar da kai. Kuma sunana Babangida wanda yake Kano State wanda yake da General Bank. Masha Allah. Alhaji Homeboy, ina son dan maka wasu dan tambayoyi a game da ka kasance kai masoyin Alhaji Yusuf Buhari Tambal Daura. Da farko ina son san cikakken sunanka, menene cikakken sunanka, ainihin sunanka? Da farko sunana Muhammad Awal Usaini wanda ke zaune a hayin banki kawo Kaduna. Yawa mun ji tambaya ta farko, sai kuma tambaya ta biyu. Ina son mu san takamaimai wani aiki kake yi a yanzu. Na'am, to ni direba ne gaskiya. Wanda harkar community da nake yi, ba direba ne gaskiya. Yawa. Alhaji Homeboy, mun ga kana yawan posting program din Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura. Me tsakaninka da shi ko dai yana jika ka ne? Masha Allah. Na yi tambayar da ta dace. Tabbas ina posting din program din Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura. Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura masoyina ne. Ni babban fans din shi ne. Ina ga duk Najeriya zai wala a ce a samu fans din Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura kamar na. Ina yin shi sosai. Ƙaunar shi tana cikin raina da zuciyata. A rayuwar duniya tsakanin Allah banda iyayena da Allah da manzo Allah da iyayena ban ga wani maluki da yake ƙaunar a raina ba gaskiyar magana ke. Kuma tambaya da nake so in ƙara maka, shin wannan budurwarka ce ko matar ka? Wannan mai ɗaki ne ce. Yawa, to ina so in maka wata tambaya. Irin san da kake ma Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura, irin san da kake mai da matarka ko in ce budurwarka, shin zaka iya kwatanta wannan san da kake mai wani wa ka fi so a tsakaninsu? Abin ya baka dariya, na sani Alhaji Homeboy. Gaskiya tsakani da Allah ina yawan mafarkin Yusuf Buhari Talban Daura, ina yawan tunanin shi mafarkin shi, har mai ɗaki da tana yawan cewa kila ko na fasa shi fiye da ita. To ni a raina tsakani da Allah ina ganin kamar na fasa Talban Daura da na da yawan mafarkin shi da nake yawan yi da tunanin shi. Gaskiya kamar wannan ka shiga babbar masoyin wannan Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura. Yawa. Masha Allah. Alhaji Homeboy. Mun tambaye ka ba mu ansa. To yanzu tunda matarka ce ba budurwarka ba, za ka iya mana izini da mu tambaye matarka ita ma din mu ji ta bakin ta? A kwarai kuwa, isalam, kwarai kuwa. To Hajiya matan Alhaji Homeboy, barka da warhaka. Kin ji a yanda muka tambaye shi ya ba mu ansa da sauransu. To ke ya kika ce kuma me za ki ce a yanayin irin soyayyen da yake nuna maki da kuma soyayyen da yake wa Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura? To zan iya da akan abin da mai gidana ya faɗa don na ga yaro kamar ya riga ya zauce akan Alhaji Yusuf Buhari Talban. Tunda so ba ƙarya bane, abin da yake so shi nake so, tunda karuwar shi karuwa na ne, ko in ya samu kamar ni na samu. Gaskiya ne uwar gida. Alhaji Homeboy, ka taɓa haɗuwa da Talban Daura ne? A'a, wala ban taɓa haɗuwa da shi ba. Na'am. To amma idan Allah ya haɗa ka da shi, me kake so ya maka? Na'am. To, na farko dai ban taɓa haɗuwa da Alhaji Yusuf Buhari Talban Daura ba. Kuma matsala da ka faɗa tabbas ina da matsaloli da yawa. Amma a cikin su guda biyu ne a rayuwa su damuna. Sun sa ni cikin damuwa sosai sosai. Na farko shine tsakani har ga Allah bani da muhalli. Ina facing challenges na muhalli. Saboda akwai wata rana ba zan taɓa mantawa ba. Wata rana ba zan taɓa mantawa ba. Ina gidan haya lokacin damina, ruwa ya yi ruwa, aka sai da gidanmu. Wanda ya sai gidan gashi baya da mutunci, ana cikin ruwan sama. Ya zo da 'yan sanda da kafinta, aka ɗage mana kwano, aka muka fito tsamo-tsamo cikin ruwan nan. In na tuna wannan abu a rayuwar duniya, sai na yi kuka, yana zubar da hawaye dole. Wallahi Allah. Sai abu na biyu kuma, ni direba ne, nan ma ba ni da mota. Tunda mota na ta faɗi lokacin da Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, muka je celebration, mota na ta faɗi. Aka sassara motar na sai da motar, har yanzu mota ta yi wahala.
ina cikin halin rayuwa tabbas, amma alhamdulillah mun gode ma Allah subhanahu wataala. Masha Allah, muna godiya ga Allah. Abubuwan nan su ne matsala na, inda Allah zai sa na haɗa Alhaji Yusuf Bahari Talban Daura, su ne ban matsala na. Insha Allah akwai su da yawa, amma wannan su suka fi damuna. Insha Allah na gode muku, na gode, Allah saka da alheri, Allah ya biya. To Alhaji Homeboy, mun ji daɗi da wannan tambayoyi da maka da ka ba mu amsa, gaskiya mun gode, kuma Allah saka da alkhairi. Gaskiya mun tabbatar da kai cikakken masoyin Alhaji Yusuf Bahari Tambal Daura. Gaskiya ne, wannan ko shakka babu. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Shi ma zaka ji godiya ga abokin aiki na. Alhaji Homeboy, kamar yadda muka tambaye ka, Na'am. Allah ya haɗa mu da kai kuma ka ba mu ansan tambayoyin mu. Na'am. To muna maka fatan alkhairi da dukkanin masoyan mu gaba daya. Na'am. amma za mu sama damar da duk wani bayan wani lokaci za mu dinga yin program da kai Na'am. saboda mu dinga tattaunawa Na'am. akan Alhaji Yusuf Bahari Talban Daura. Masha masoyina. Masha Allah. To na gode. Allah ya biya, na gode. Allah ya saka alkhairi. Allah ya biya. To a gaida gida. A gaida gida. Wadan mu je ku?